Sarauta TV. Assalamu alaikum jama'a. A yau ma na so muku da sabon bidiyo. Na zo da sabon bidiyo ne wanda yake bayani akan wani application mai suna dual space. Application ne wanda zai baka daman amfani da application iri daya a cikin wayanka. Misali kamar WhatsApp, Facebook, Instagram, duk wani application wanda ka sani zaka iya yin sa guda biyu a cikin wayanka, wanda kuma kowanne amfaninsa daban ne. Kar ku manta, a nan ƙasa za ku ga inda an sa subscribe, sa'annan za ku ga karrawa ya fito, sai ku danna wannan karrawan domin wannan shine zai bani ƙwarin gwiwa ɗaura sabon bidiyoyi. Na gode. Da farko idan ka tashi kamar haka, sai ka shiga cikin wannan, ka shiga Play Store. Yayin da ka shiga cikin Play Store, sai ka zo wajen searching nan sama, sai ka yi searching dual space. Idan ka shiga za gan shi ne ma a farko, sai ka danna kansa, kana dannawa sai ka zo ka installing. Dama ni already yana da shi a cikin wayana. Kana yin installing sa zai sauka, yana sauka kan wayanka sai ka fita free. Kana fitowa free za ku a farkon saman na, a farkon fuskan screen wayana gashi nan Play Store a farko, shi kuma application nan shine na biyu, gashi nan an sa dual store. Kai tsaye kana shiga dual store din, yana loading, yana bude ma, za ka gashi na application a ciki. Already dama kana shiga za ka ga ma wasu yan bayanai wanda kana shiga ba, in baka so ka bata lokaci ka karanta wannan bayanan, za ka kasan an sa I know, sai ka danna wannan I know din. Kana shiga za ka ga application a ciki already wanda suke kan wayanka. Idan ka gansu gashi nan kana bude za ka ga akwai WhatsApp, akwai Messenger, Facebook, Instagram, Facebook. Already kana budewa, a nan kasa kuma za ga wani waje mai alamar plus, nan wajen wato kenan za ka yi adin din duk wani application a cikin wayanka. Yanzu alal misali baran yi adin din wani application wayawa ga Chrome na, misali na yi adin din wannan Chrome, duk wani application wanda ka ga dama za ka yi adin din sa zuwa ciki. Duk wani application wanda kake so, bayan ka gama sai ka danna cloud. Yana gama cloud za ga application ya bayyana a cikin wannan shi dual space din. To kun ga wani application na yi abin din su gashi nan, plus download, the quick cleaner, the branches of biology, gashi nan nayi abin din su. Yazo bayan ka gama sai ka fita free. To kamar yace ne muku bayani, gashi dai a fuskan waya na kuna ganin gashi nan WhatsApp. Wannan shine WhatsApp ina na ainihi wanda nake amfani da shi. Wannan shine WhatsApp ina wanda nake amfani da shi a koda yaushe. Dan kuma na fita free, in na shiga cikin dual app space din, gashi za ku ga WhatsApp a farko. In na shiga cikin WhatsApp za ga kuma wani sabon WhatsApp ne shi ma gashi nan a ciki, wanda in na ga dama a yanzu zai iya seta shi wannan WhatsApp din. In na fita free za ku ga gashi nan akwai Facebook, akwai Instagram da komai. Wannan application da suke nan wajen su ma na daban ne. Haka zalika idan ka fita free, a nan gashi nan wannan shine application yana ainihi wanda nake amfani da shi. In kuma na sake shiga cikin application din, gashi nan duk wani application da kake bukata. Haka zalika idan kana so ka yi adin din wani application ka mai da shi cikin nan, kana so kaga kamar da ke application irin shi guda biyu a cikin wanka, sai ka nan gefen za ga an sa gashi nan alamun wani alama yana application ne plus, sai ka danna kai. Idan ka danna lal misali, to na shiga nan ga YouTube nan, in danna kan YouTube sai in danna nan cloud din. Bayan ya gama cloning, yana gama cloning zai bude ma, to kaga shi YouTube da kai adin din sai zuwa ciki gashi nan anan. Don kuma haka zaka na fita free, na shiga cikin menu wayana kasa, shi application na YouTube din gashi nan a kasa. To jama'a, kan cika ku da surutu, kar ku manta ku danna subscribe, sa'annan ku danna karrawa, domin wannan shine zai bani damar ɗora sabon bidiyo da